ma mutumin nan ya daɗe yana bani wahala, yana bani ciwon kai, mallake ɗan bura uba in huta. Malamina ya ce idan na sa mishi da yawa zai haukace, to yanzu abin da zan yi bari in sa ɗan kaɗan saboda kai ya haukace da yawa. Matata kenan. Me gida, yau baka ganni ba na dan yi cas a can da ni. Kai wai ayya ya tonki man da mota da irin ta ai kamar na san zaka da ni ce bari in hada maka kunu mai daɗi ka sha saboda na san kai ma abocin son kunu. Wayyo ayya ki gama da ni. Ayya hada ma aljanna gaba ɗayan mu. Wannan kunu da kika hada mini wallahi ba kadamin kai akan wannan abun. Wallahi aljanna ce. Allahu akbar. Kisan aljanna ku a kafan me yake? Amma ke naki tunda kina fahimta min wallahi ba dan tace ci ba. Wallahi ba dan tace ci ba. Ai da ma na san kana son kunu, nace ai dole in yi abin da zai faranta ma mijina rai saboda in ji daɗi. Wallahi shi yasa na hada kunun nan musamman saboda kai. Allahu akbar. Kamar na sai ce mai gida na yana son kunu kuma kunun ma na tsamiya. Nace bari in hada ma saboda ka sha ka ji daɗi. Ke dai bai. Gidan nan kin tau ganin yanda ake kace mutum? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Ko dai ban yi abin nan da aka ce min daidai bane. Wayayi jiri da ta yau. In ci jini in caji in canta da kage wayayi. Ashe abin nan ba da gaske bane. Na bani. In abin nan da gaske ne ya sai. Inna lillahi subhanallahi. A'a. Mata ta lafiya? Me gida yaushe ka dawo? Tana da na wuce baki ganni ba? Ban ganka ba me gida. Ikon ayya, ai tana da na wuce. Me gida? Mata ta ki take min ta dan aya da ake tani baya kunu ne. Tsaya akwai naka a daki. A'a, to ai wannan da ganin shi ya fara shan wannan ban su ka bari a kuma. To ai abun da kika ta ni ma in ca ya fi daɗi. Ba sweetie.